Hai, ka duba gani. Tun shekaran jiya nake kiran wayar yarinyar na amma ta ki daga. Saboda ta samu wani ni ta ma benca ni a gefe ta aji. Duk hidimar da ne mata ta tashi a banza ta baya. Kuɗi ne baka da shi kawai. Mata akwai yaudara zancen kenan ai. Kuɗi ne kawai baka da shi. Ni fa yaudaran nan ta fara bani tsoro. Wallahi Allah. Na zo shi kenan wallahi nan bayan layi. Kai. Goni yana so amma shi ba san sa aiki. Kana magana soyayya wani kuɗi wane ne ka gani? Kawai ne dai wannan abin da zan ce bari na ajiye wayan nan. Bari na gaya ma ni ka san na san me su dan ina cikin sa. Ni na shiga duniyarsa na kwanta. Ka gani? Na san me su. Ai kai ka sani in ma gaya min kake da wani wannan kai ka san wacce nake so. Falleliya fara doguwa mai gashi har to za ka kasa kuma. To za ka gaya wa wani mai gashi har nake gaya kana ji abin da nake so ka gane. Zan da kanka. To shikenan. Abin da nake so ka gane. So baya ɗaya daga cikin layin kuɗi. Ka gani? So gaskiya ne so guda ɗaya in dai kana yi ka shiga zuciya yarinya ka gama da ita. Ni fa na gani ba labari aka mun ba. Abin da nake so na gaya ma kana ji yanzu kamar budurwata ka santa kai ka santa ba wanda bai san wannan yarinya da nake so ba kuma ita ke santa shi yasa nake ka bari na gama to ina jin ka kana ji a yace nake son yarinyar nan bari na gaya ma ko karuna ne zai zo da soyayya wajen yarinyar nan na san ba zai kasa na kai ina jin magana karuna kake ko shine zai zo to ba karunan ba ma a zamanin da kake ciki ni nan ina da abokin da zan hada sai ya yake ka wallahi ya yake ne a wajen yarinya mamaki kake a wajen ta a gurin ta a gurin ta tibi ma zaka bashi kariya nake kariya kake wallahi kai ka sani ko tibi zaka bashi shikenan barin kai ka yaushe kake zuwa ba gobe bane kai taya ma ka san gobe nake zuwa to ko kake kallon ka abokin ka ne ni fa goban zan je dan girman Allah a kasa ni goban zaka je a kasa ni da yaushe zaka je gani fa karfe 4 zan je ma shiga rana zan yi to ni kuma zan turo sai an kasa ka zaka sha mamaki to ku kasa ni zaka sha mamaki da mota zai kasa ka zaka sha mamaki mota zai kasa ka fa tunda kana zuwa ka ce gobe zaka je karfe goben zan je to ni zan yi ma kankat daga gobe na ga ma kai da yarinyan nan sai dai kallo sai dai jimami ni za a kasa wai da hankalinka ma kuwa zan zo in ma sanna har gida zaka sha mamaki Sweetie. My love. Wayo Allah dadi. Wallahi kin san wani abu. Sai ka faɗa. Ina kallon wannan dogon hancin naki. Kai. Kai ko wallahi Allah ya shirye ka da irin waɗannan maganganun kuma dogon hancin to naka. Ya ma funawa. A kiwo ki san wani abu ba. Wallahi farin fuskar nan naki ko. Ai ni har wani addu'a nake da buri a rayuwata. Ina adda Allah ya bani kuɗi na ƙarasa gini. Ne wo. Ai, allo. Inda ta kira mun Aisha. Yara ta. Sorry. Okay, tamshi kenan ina zuwa. Zai wata. Ya muna magana ina zai? Kanin mamanmu ne fa. Kanin mamanku ne? Sanne ina wuni? To sanne madalla. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malama Aisha. Barka da zuwa. Wallahi lafiya lau kawai sai kika gani kwatsam. Wallahi. Ai Allah sa da wancan ba saurayin ki bane. Kai? Ba ai shine mutum ya zo daga shi sai kafarsa. Yanzu wannan in unguwa ta tashi ina zai da me zai ringa kai ki? Allah ma ya rufa asiri. Ina ganin ki kawai ni naga kin mun. Kin ga irin mu wanda Allah ya riga ya rufa asiri. Irin me ya kamata ki ringa kula. Amma ki dinga tsaya da wancan ki da ba local champion ba. Kai kaga hulan kanshi ne ma? To amma wai su maganganu yake ga miki masu doyi ko. Kasancewa ina sauri muna hira mai daɗi kuma zan koma. Ni dai gaskiya bana so ka tafi. To ya za a yi kin san abubuwan namu ne da yawa. Amma fa kafin mu tafi ina so mu dan dauki selfie fa. Yawwa. Kin ga hoton yayi kyau. Kaga yanda kai kyau ya haka ne fa kafi ni kyau. Haba ni na isa kina ganin ki jajajar kamar kosai. Yanzu dan bani nan baki. Ba haka bane ba ka saka maka. Yawwa. Malama Indo. Yawwa, kin ga lambar taki ma special. To yanzu kina ji? Ina ji. Turo mu zan kira ki yanzu, ki tura min account number ɗinki. Zan dan saka miki wani abu.
Kai to na gode. ai mu haka arziki muka sani ba irin wayance dai a zo ai ta surutan kawai ba. Wai wancan ne ka dina maganar shi dan Wallahi ai na Allah. daina shi dan wa. Har na ji Wai amai. yanzu tafiya za Ya ka zan yi ai dole haka. Wallahi babban gaji daga nan ka. Sarki kai na ganin soyayya a nan garin. Kai ta ya za a yi? Amma za mu yi karasa maganganu a waya. Yaushe za ka dawo?